farko da za mu fara gabatar muku daga cikin irin karatuttuka da jawabai waɗanda muka ambace su na cin mutunci da cin zarafi ga manzo sallallahu alaihi wasallama ga na farko inda ya amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa. Baya da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki yake. Baya da tsarin haƙƙin ciyarwa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata yana ta wata ta dura wata ashar yana taya ta yana an mai da shi wani arne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji abin da ya faɗa akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye imanin mu. Abu na gaba ku ji yanda ya bada labari na kadiyar sayyidina Umar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a ina ya samo ina lafazga inda ya jingina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka maganganu masu nauyi na rashin mutunci da rashin girmamawa karara haka tsirarar su. Mai Jabar me kace? Dan haka Umar radiyallahu anhu ya gano cewa rushe shari'a zai yi, abin nan da yake zai aikata sabanin shari'a ne, yace ba za a yi ba kuma ta hannu har kwanan yau ta hannu. Sai radiyallahu anhu mutumin kirki ya hana mutumin banza barra. Sai da karatu wani abu ne ba wannan ba karatu ba gidaje mai taɓin kwakwalwa mai karancin hankali mai magagin ciwo zai yi barna, mai hankali mai dattako mai tunani mai hangen nesa ya hana. To me ka rage wa musuluncin? Umar ba taɓa mai wahayi ba, idan yana mana annabi mai waɗannan zubobi mai amfanin Umar kuma yana bin mahaukaci ya karba addini daga makaryaci mara hangen nesa wanda yake shiga cikin magagi ya zancen banza. Waye san iya magagin da ya a baya zancen banza ya dora mu akai. Abu na gaba mu ƙara saurarawa mu ji yanda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam wato alfasha. Anan ne ja ta iko hadisul fali allazi rawa Anas, nazo muku da hadisi mummuna magana kama wa annabi kwarkwata da Anas ya kuma kirkirowa. Kuma a ina a ɗakin matan aure, a ina a gadanta, a ina kan cinyarta. Wa sai da taimaka girke ce ko shi sannan. Maƙiyan Allah maƙiyan annabi sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba. Gashi ana kakkawa ku a riwayoyin naku. Kuna mai da shi kwarto. Akwai kwartancin da wuce ka shiga gidan matan aure? Taimaka girki ka ce ko ci mijinta bana? Ka tada kai da cinyarta? Ta sa hannu a kanka tana maka kamar kurkuta kai bacci a cinye ta kana mafarke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kiyashe mu tabewa, Allah ka bar mu da imani mu dillalacewar zamani. Abin bai kare ba, mu tafi zuwa inda ya jingina wato ainihin wani mummunan hali da mummunan ɗabi'a, abun kunya ga ɗan adam, amma ya rufe idansa ya jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan lafazi wanda ba za ku ji a bakina ba. Faɗi da bakinka Abdul Jabbar. Yanzu wannan addini ne ya yi fyaɗe, ya yi ƙwaci, ya kashe mace don ya kwanta da mijinta, mun shiga da shi tsirara gwiwa tana gugar cinyarsa, ya yi kaza. Yanzu wannan abun ku addinin ku haka yake. Bal rawa sahibul asashi sani, kai mafi inganci na biyu ma shi ya roto 365 da 428 kitabun nikahi babu fadilati itaqi a matahu sun mai tazawwaju ba. Ya a cikin wannan babi Muslim ya roto annabti saban nabi li safiya kanat tisaban bi darajatil ula. Fyaɗe ne annabi yawan na lissafiya daraja ta ɗaya fyaɗan, saboda ne asarraha anna hadhihi al-jariya jamila inna maqat aslan fi sami safi dahiya, inda shi Muslim wannan lambobin kun ba za ku ga har da cewa jariyatan jamila, ku yanga kyakkyawa, haka ya fara hadisin da shi. Wannan kyakkyawar ku yanga a rabon wani ta fito, haka Muslim yake ba waqa'at fi sami dahiya, ta fito a rabon wani ba a rabonsa ba, amma da ai ji labari ce a kwato masa ita. Abdallah ya bisa fata Hussein ya bashi kuyanji 7 a badadinta, ya kwace ke bashi 7. sun ma'ajibara ala zawaji minu lika a huriyata, ya kuma mata auren dole ce ta aure shi dole tana son ta yanto. Kina son yanci to yancin ki a sadakin ki kin zama matata, fyaɗe ki bi an ji ala itika ha sadaka. Suka ta maimaita
abu na gaba daga cikin karatuttukan da yake gudanarwa na bata shine kalmar biyan bukata ga mace, a biya mata bukatar ta, lafazi ne mummuna, alfasha ce wanda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. ku biyo mu kuji. wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa, shine bijar da kai ko shine kisa kwarkwasa ko, ya rasulullah inna li ilayka haja, ina sha'awarka. fa qala ya umma fulani unzuri ayyat sikaki shi ta aqdiya laki hajataki. umma fulani fa ummu sulaim fa kenan karar baba sai ke nufi ta tace da annabi tana sha'awa, kuma yace je kike nemi muke jirani, zan zo in biya miki bukatarki. fa khala ma'aha fi ba'd turki hatta faragat min hajatiha, yaje same ta a inda ta kuye biya mata bukatarta. a Bukhari da Muslim. ina dawo muku da wannan dan ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi na ita wannan mata ma ba a san wace ce ba, wani babban dalili kan cewa kirkirarren labari ne, har yau ba a san wace ce ba duk da girman abu. matar da har za ta zo ta fidda annabi daga gida ya bi ta kwararo ya je ya mu'amala da namiji da mace da ita, amma har yau dukkan su kaɗa su ba san sunanta ba. inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka kiyaye imanin mu da mutuncin mu, Allah ka tsare mu daga tabewa. ka ji yanda aka dauki abu mai kyau aka juya shi. Allah yayi gaskiya, yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera. to ku biyo mu dai har izuwa yanzu ku ji kuma wannan kissa da ya kawo ta, wacce mashahuriya ne a gun almajirai ma malamai ba, amma ga yanda ya canja mata fuska, ya canja mata sura, inda ya ci mutunci. wannan yana ba da labarin ɗaurin auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tare da sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, amma ga yanda ya ɗauki wannan kissa ya caccanja mata fuska domin ya biya bukatarsa ta cin zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. me kace Abdul Jabbar? nan nukuda ce ta ilimi, masa ilimi a ruwayoyi suke, don haka a nan rainin hankali da wasa da shi ba zai yi ba. ku tafi darasi na 4 fihi jaran niqashu hawla ta'ridihim linnabi sallallahu alaihi wa sallam bi shurbil khamr. nan muka tauna maganar ta jirwaye cewa annabi dan giya ne, aurensa da nana ummu khadijatul kubra a bige aka daura da shi da ita da duk mahalarta daurin aure. wal kullu samin izuwa ma'aridu na maganar shan giyar annabi da suka zo a littafai da yawa ciki har da Muslim ya ce aure ya yi. to da haka aka yi auren na Khadija, ita a matsayin mai dafa giya mayaudariya, ubanta a matsayin mashayi, shi kuma annabi a tsakanin mashayi da mayaudariya je. to hasali ma dai ai an kira su ne dan daurin auren nan ba za a yi ba annabi ba ko babu wakilan annabi ba ko, to shine na farin min Quraysh da aka boye, manyan Quraysh da aka kira ɗaya bangaren ake magana na farin din annabi da su Abu Dalib da su sauran iyayen maliki aka ba su suka ci suka sha suka bugu, dan haka su a buge, ita amarya a buge, uban amarya a buge, aka daura auren annabi na farko. sun ce rijalu sahihi, a buge aka daura annabi aurensa na farko, la shi la wakilansa la amarya la waliyin amarya, a buge kowa yake aka daura auren na Khadija. dan me auren da aka daura shi a buge, kun ga ba magana fitar tsarkan nasaba, to magana ta dawo aikin kenan shine ja wancan zancen. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare imanin. abu na gaba wanda wannan zindiƙin malami ya faɗa shine inda ya jingina wato rauni da wasu kalmomi wanda ba su cancanta a doshi ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama da su ba, amma haka ya siffanta shi kalmomi na kaskanci, kalmomi na walakanci, kalmomi na razani. faɗi da bakinka abin da ka faɗa Abdul Jabbar. kun ga irin abin da Anas yayi wa ma'aiki a Uhud, kun ga irin cin kirli da keta alfarma da kaskanta mutuncin ma'aiki, haddasa magana wa annabi na cewa wa zai kora mu sun bashi aljanna, wa zai kora mu mutunci. wai ya ɓuya kuma bayan mijin baba sai na liƙe shi kuma na mai da kanka sai ya ɓuya sai ya harba sai ya leƙa idan inda ta sauka ce wai wata kanka irin yadda ake ƙananan ya ina nuna annabi mugun matsoraci ne wayo haka ya dinga tsawarta abin da ƙarshe har da wasu mutane sai da aka karkashe da shi da mutanen makka duk suka ƙi shiga aka karkashe mutanen madina wai kuma sai sannan ce kai a gaskiya ba mu kyauta musu ba
wanda kuma cewa dinga su ku je zan ba ku aljanna aka ci kashe su sai da aka gama kashe su sai ce kai ba mu kyauta musu ba yana Bukhari da Muslim fa wannan yana Bukhari da Muslim kan ma'aikin Allah ana suke su kuwa irin wannan yana zabi wanda na matsa gaba na ce muku ga kuma wata ruwa da suka kawo akasin wannan daga gun wanda suka je to yanzu kun ga wannan na ga muku abokinsa ne gashi shi ma kuma za ku ji kwabo da kwabo shi ma udin ce kuma irin wannan kokarin mai da annabi langwai mata maza surku dudu shi ma za mu zo a ƙarshe wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ku jifa ka ce a cikin littafin me yake ka ce a cikin Buhari yake a ina ka samo shi karatu ne kirkirarre na damfara domin hallakar da matasa Allah ka tsare imaninmu da mutuncinmu Allah ka samu gama da duniya lafiya abu na gaba wanda wato zaka yi mamaki a ce mutum ya zauna ya shirya wa ma'aiki Salihu Salman ya ce wai ma'aiki ya tura kaza da kaza a yi kaza kuma da sunan karatu masu sauraro ku biyo mu ku ji yanda yake karanta wannan al'amarin karara ba kunya ba tsoron Allah me kace Abdul Jabbar kan ku manta ko ta hakika da ne bayanin ta majalisi na 84 wayya ma zakaru ana sun fi kauni annabi sallallahu alaihi wasallam yursilu ummuhu litanzura ila auratin nisa ga wani karatu da nake son da fito muku da shi hanya ta tabbatar da duk mai son ya gaskiya a fili ya koma maraju wa ya koya wa Anas wannan karerayi Mughira bin Shuba ku koma darasi na 84 Jawful Fara kwa ga a wannan darasi ne muku karatu na fito muku da wani hadisi kazani da Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata bila khasu da hadisi na 13424 cikin Musnad Ahmad hakimu juz'i na 266 cikin Mustadrak yace sahihun ala shar'i Muslim wafaqahu az-Zahabi ci hadisi ne bisa sahihi bisa shar'in Muslim Zahabi yace na'am haka ne masu sauraron mu ga wani ƙarin jawabai da wani sharhi da yawa wani hadisi inda a ciki ya murgude shi ya tasgada shi ya fito da mugun nufinsa a ciki inda ya jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wato mummunan zargi da mummunan aiki kuma ya haɗe da sahabbansa a cikin mummunan aikin ya haɗe da iyalinsa a cikin wannan aiki ya suranta su a wata mummunar kama wa iyaz billahi bari da ku ji daga bakinsa ku biyo ku jin da kai min ashabis suffa daga cikin ashabis suffa amma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyam sai annabi ya umarni fajalan qalibur rajuli bir rajuli war rajulaini yace kowa dauki daya a cikin yan sabu su baje ya bashi abinci wanda dau mutum daya wani mutum biyu hatta baki to khamisa khamsatin sai da na raguni ne na ɗayan mutum biyar da ba su samu daukar su ba shi diffa kenan fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in taliqu sai ce to ku wannan ragowar biyar ku biyo ni fanda kana ma wila baita Aisha da wazan can kenan tunda nan ya fi so dan an tashi sharri na ta dakin Aisha dan dakin Aisha sai dakin Aisha ya kwaso su ina za ta bi da wannan katta su bayar dakin na Aisha faqala ya Aisha tu'imina Aisha ciyar da mu faja'at bi jashisha sai ta kawo dashishi fa akalla suka ci sun majat bi haisa sallaka data ta zo musu kuma da dakashi fa akalla aka zuba aka ci dakashi sun makale ce ya Aishatu iskina an canko shi ya ji Aisha kawo ruwa ita Aisha take zariya tunda dai yanzu kuma kalli yaushe ake wannan magana Aisha je ki kawo binci Aisha katta na zauna a ɗakin ta ina magana tarbiyya a dai ka'ida zai zama kafin ayatul hijabi ne ko zai zama me kafin ayatul hijabi ko ba ku fahimta ba zai zama kafin ayatul hijabi ne ayatul hijabi shekara ta nawa ta sauka bisa sabanin mafi nisan wa'adinta shekara ta 5 kenan idan tana da shekaru da yawa lokacin nan ma an a ce a bayan wata ta shekarar ta sauka shekara 15 ita take zariya cikin katta kawo kaza tana fita tana shiga tana fita shi kowa abin da ya shafe shi da kai a ce kana wa matar haka za a samu dattijai su ma faɗa yi bukata ka kai ɗaki ta zariya cikinsu kawo kaza ta kawo ta shiga ta fita tana kallo to da ba anan rigimar take ba tana gaba ai aski ya kawo abin sha fa ja'a bi ussin fasharibna ta kawo masaki kowa ya kama kat in ci dashi shi da dakashi
ga kuma ruwa a masaki an yi kat sun maja adbi kadahin sagirin fihi labanun fasharibna sannan kuma aka kawo ɗan ƙananan kwaf na nono ga dashishi ga dakashi ga ruwa a masakai ga nono sai me idan da gane duk ƙaryar nan buɗe ake tsara da zaku tana kama da juna bayan ci da ƙoshi sai me jama'a ta nake bayan ci da ƙoshi sai sha'awa ko a can ɗakin umma amin ba ka ake ba sai an daba ya ci ya sha ya ƙoshi sannan ai kaza to nan ma an daba an ci an sha to amma me biyu ba in shi itum bittum wa in shi itum talaktum ila masjid wanda da yake so a cikin kwana tare da Aisha cikin ku wanda kuma yake so masallaci zai tafi ni dai zan kwanta nan mafi tsarkin guri a duniya mafi tsarkin daki gunda Allah ya tanada dan koyar da tarbiyya a tadda abinda ko a bariki ba ai dan a tarar aiki yana shigar da katta dakin wanda ya fi mafi kuruciya a matansa yana ci da su ya sha da su sai koshi sanan ya ba su dama kwana tare da ita ita wannan saboda muninta ƙulla laballan da liƙo ilal masjidi zan taɓa ta kaɗan saboda muninta ya yawa suka ce laballan da liƙo ya rasu Allah ba za mu iya ku kwana ku kai da aisha ɗaki mu za mu da masallaci mu kwanta da sun so ya ba su izini kowa ya nemi gun kwanciya su kwana tare da shi a ciki to a tana da wani ɗakin da za ta tafi ne ko ko za ta bar masu ta bar mijinta ne ta bar musu ai shine mafi muni kuma ce fita ta bar musu ɗakin su kwana ita ta tafi wani gun bai fi muni ba to mafi sauƙi ce da ita a ciki da su kun ga layi za a yi kenan haka me ma'anar haka me hikimar ku kwan kuna so me hikimar la haula wala quwwata illa billah Allah ka tsare mu da tabewa